Turka shi. A yanzu haka dai Hamza Al-Mustapha ya tona asirin gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan karatuwar wannan zaɓe na shekarar 2027 sakamakon kasancewar irin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ma dakarun sojojin Najeriya ke ɓoye wani sabon al'amari dangane da wannan zaɓe. Wanda a yanzu haka dai babu shakka masu sauraro yana da kyau ku tsaya ku saurari wannan zazzafan rahoton wanda za mu kawo muku tun daga farko har zuwa ƙarshe don jin wannan cikakken labari, sannan ku kuma ji irin yadda Hamza Al-Mustapha din ya tona asirin gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ma shi kanshi Bola Tinubun baki daya. Sakamakon kasancewar irin yadda muke dauke da wayannan cikakkun rahotanni a yanzu haka da ma kuma sababbin labarai, yana da kyau ku tsaya ku saurari wannan zazzafan rahoton tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai dai amma idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka, kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu da kuma kanin rahotanninmu wa'anda muke dauke da su da zarar mun dora. Babu shakka a yanzu haka sai ku gyara zaman don jin cikakken ƙarin bayani, sannan ku kuma ji cikakken bayani dangane da irin abubuwan da suka faru a fadin arewacin Najeriya da ma kuma wa'anda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da babban sojan Najeriya ke shiryawa. Ga cikakken labarin a yanzu haka sai ku saurara. Fahimta, saboda muna so a gyara Najeriya ne ba kuɗi ba ne, su kuma yawanci kuɗi suke so, ni kuma na fita inda na. Ku biyo ni dai a cikin wannan bidiyon domin ku ji kalaman da suka fito kai tsaye daga bakin ɗan gwagwarmaya Hamza Al-Mustapha a cikin wani sabon bayaninsa da yi, inda ya ce wayata ta ɓata, na sha bakar wahala, yau na fita na je na dawo ba don komai ba, kawai sai don san ci gaban Najeriya, sai don ganin cewa kowa ya samu yanci, sai don ganin cewa siyasar mu ta tsaya, babu almundahana, babu wanda ya san abubuwan da ne, babu wanda ya san wahalar da na sha. A cikin zantawar da Hamza Al-Mustapha ya bayyana hakan, ba iya wannan ba, ya farfaɗi maganganu kala-kala wanda wallahi idan kana da saurin kuka sai ka zubar da hawaye idan ka ji kalaman Hamza Al-Mustapha. Sai dai kafin nan muna kamar roƙonku da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Hamza Al-Mustapha dai dan gwagwarmaya ne kuma dan asalin ƙasar Najeriya, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka mulkin soja ko kuma na ce yana ɗaya daga cikin tsofaffin sojojin ƙasar Najeriya, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan masu kishin arewacin Najeriya da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. Ba tare da na cika ku da surutu ba, bari ku ji abin da ya ce, abin tausayi zuciyar maza kenan, gashi kamar haka. Wato mun ji Al-Mustapha kwana biyu muke tambayan shin me ya faru, to idan ka ji wannan voice note din sai kwalla ya kusan zuba maka idanka saboda tsananin kishi da soyayya da yake wa Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Yau Laraba 8 ga watan April 2026 na samu wannan dama cikin girmamawa na isar muku ga sakonmu masoya shugabannin ƙungiyoyi namu na ƙasa na kudu da na arewa baki ɗaya, masoya da wanda na sani da wanda ban sani ba, da wanda suke ƙasar waje masu mana addu'a, da wanda Allah kaɗai ya san yawan ku. Cikin girmamawa yau ina gaya muku, na fito akwai abubuwan da nake a wajen Najeriya, na shiga na fita ban san kowa ya sani, na bar wa Allah. To saboda ganin aƙidar mu da yawancin 'yan siyasa wanda za mu haɗa kai da su, wanda suke ganin sun isa, to akwai rashin fahimta, saboda muna so a gyara Najeriya ne ba kuɗi ba ne, su kuma yawanci kuɗi suke so, ni kuma na fita inda na san da darajar mu da mutuncin mu za mu samu yadda muke so don mu samu mu haɗa kai mu tashi gaba ɗaya da isar Allah da ƙarfin Allah mai ba da mulkin ga wanda ya so ya tallafa mana. A dalilin haka na fito, ba na bar iyali, na bar kowa da kuka sani, ina cikin hanya cikin kura, na rashin lafiya da yawa, na rasa wayoyi na a wani lokacin, da kyar nake samun lambobin mutane ma da musu magana, an sace min gaba ɗaya komai da kuka gani na taho da shi, amma alhamdulillah. To ina sanar mana cewa cikin girmamawa da ƙauna da so, in Allah Ubangiji ya so ya yadda, kafin ƙarshen sati mai zuwa zan iya isowa, zan kira dukkan shugabanni mu zauna mu yanke shawara mai zami yaya za a yi, nawa tunanin da naku tunanin sai mu haɗa shi mu fuskanci Najeriya. Ina so kuma mu yi la'akari da wani abu,
ba kwa ganin cewa ƙasar ma kanta yaya take, wace jam'iyya ce take cikin hankalinta, in ma take cikin hankalinta wa ya yarda da ita. Akwai ayar Allah a nan, ba mu yi latti ba, ku jira ku gani ikon Allah. Ga munan tafi, ku ƙara yarda da Allah, a ƙara imani. Allah ya taimaki Najeriya. Kuma damuwata shine hatsarin da Najeriya take ciki saboda masu muguntar haɗa faɗan addinai, masu muguntar sata dukiyar Najeriya, masu kirawo na waje su rusar da Najeriya da kuma irinsu, wani ba zan faɗa ba. Amma da ƙarfin Allah da isar Allah, in maka haɗa kai, abinda kuke gani ba zai yiwu ba, mai yiwuwa ne ko mai sauƙi ne a gurin Allah. Ni na dogara ga Allah. Wanda suka yi fushi ban zo ba, Allah ya baku haƙuri. Wanda suke fushi suna ganin ya kamata mu fara da gaggawa to wani abin rahama ne idan kai guje-gujen ko in kai jinkiri, amma isa dai ta Allah ce anan na dogara. Muna tafe kuma na san muna tafe da karfin Allah. Allah shi muku albarka, Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya, Allah ya kawo fahimtar mu. Yawancin mutane da bana kiran ku yanzu nake tattara lambobin mutane dan duk wayoyi na an sace gaba ɗaya, amma alhamdulillah waɗansu na samu, waɗansu ban samu ba. Ina ta kiranye a bani, ina kuma samu. Insha Allah mu kasance masu son juna, mu taimaki junan mu tukunna da fari kafin mu tashi gaba ɗaya. Dalilan da yasa nake so mu yi mitin din shine mu gane kanmu, kuma ku gane me nake yi, me nayi, me nake so na yi, kuma ni na gane naku da fahimtar ku da zurfin tunaninku da son ku na Najeriya da son juna, sai mu haɗu gaba ɗaya mu tashi. Allah ya muku albarka da hakurin da kuka yi da ni. To masu sauraro, kamar yadda dai kuka saurari wannan cikakken rahoton wanda muka kawo muku a yanzu haka, kun ji dukkanin irin abubuwan da Hamza Al-Mustapha din ya bayyana, da ma kuma irin cikakkun ƙarin bayanai da wasu mutanen da dama da ke faɗin sassan arewacin Najeriya suka ƙara a kai sakamakon kasancewar irin yadda al'amuran ke ci gaba da faruwa. Wannan shine cikakken rahoton wanda muke dauke da shi a yanzu haka. Mu dai kawai muna mai ƙara tunatar muku kada ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana subscribing din da kararrawa domin ci gaba da samun cikakkun labaran mu da kuma zafafan rahotanni wayanda zamu ke kawo muku kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka. Tabbas idan har kun ji daɗin wannan cikakken rahoton wanda muka kawo muku a yanzu haka, babu shakka ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana alamar laki, domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun bidiyoyin namu da ma kuma zafafan labarai da kuma cikakkun sababbin waƙoƙi wanda za mu ke kawo muku wa'anda mawaƙan ke fitarwa a yanzu haka tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Tijjani Gandu. Mun gode masu sauraro.